zama ke akan su zababbin 'yan majalisun jiha da na tarayya da kuma su sanatoci. Wani kira zaki akan su ji tsoron Allah, su sani ba cewar zaben su aka yi, kuma duk wani abu da suka karbo daga federal ko kuma daga state ba fa nasu bane, abu ne amana. Wani tunatawa zaki musu, sannan kuma me zaki ga jama'a akan su dinga bibiya akan waɗannan mutane da suka zaba akan kasu ci amanar su? Okay, shine maganar jahilci da nake faɗa maka. Abin da za ka yi a ƙasar turai wanda ba za ka sha ba, in ka yi shi a Najeriya sai ka sha. Me yasa za ka sha a Najeriya? Saboda al'ummar da yawanci jahilai ne, kuma yawanci ba su san ma dukiyar tasu ba ce. Su kawai sun ɗauka, to in ban da haka dan me yasa kai da dukiyarka za a ce maka an baka taliya ko an baki atamfa ki salwantar da dukiyarki, ko ka salwantar da dukiyarka, ko a baka dan abin da bai taka kara ya karya ba, a ce ka je ka kashe talaka dan uwanka kuma ka je ka kashe shi. Jahilci da rashin sanin cewa wannan dukiyar ta wace, bai sani ba, ba su sani ba, saboda an janye ilimi. Zan baka misali, akwai shekarar da wani shugaban kasar Ingila ya tafi mitin a Turai, a Europe, ya ɗauki jirgin gwamnati aka kai shi da shi da matarsa, suka je suka gama mitin ɗinsu. Da suka gama mitin ɗinsu sai ya zamana cewa zai je wata ƙasar daban nasa zarafin, kuma tsakanin inda ya mitin ɗin tafiyar awa 1 ce a jirgin sama. Amma Ingila suka ce ba su yadda ba, sai dai ya ɗau jirgi da kuɗinsa ya dawo da jirgin gwamnati. Don me? Saboda al'umma sun san wannan jirgin ba naka ba ne, namu ne, aikinmu kake, ba za ka yi aikinka da dukiyarmu ba. Shi ake nufi da ilimi. In kana da ilimi ka san hakkinka, kuma za ka nemi hakkinka. To amma idan ya zama na cewar duk wanda yake shugabantar al'umma abin da yake so kawai shine, shi karan kansa yawanci jahili ne in the first place. Jahilci musamman nan a arewa, za ka ga mutum ko turanci bai iya ba, yana majalisa, har ma yana neman shugaban majalisa, amma bai yi ilimi ba. Kawai ya samu opportunity, ya samu dama, ya shiga gwamnati, ya yi sata, ya kassara al'umma, ya kashe al'umma, har ma yana ganin cewar ba sai yana da ilimin ba. Duniya banda Najeriya ba inda za ka ɗauko jahili ka ɗora shi akan al'umma, sai Najeriya. Saboda musamman arewa. Saboda haka su 'yan majalisa, yanzu muna da su yanzu misali a Kano guda 3. Sun fi ka sanin hakkin al'umma ne a kansu, ba al'umma ne kudin me suka je yi, ba wakiltar al'umma suka je yi ba. To sai sun fi kowa sanin cewar wakilci suke. To in wakilci kake yi kenan komai za ka yi kana yi ne da sunan waɗanda kake wakilta. To me za a faɗa maka? Ai mutumin banza ne, azzalimi ne, ba inda za ka yi da shi. To amma inda za ka yi da shi shine ka ce baka yadda ba, ka fito. Kuma shi azzalimi a duniya ba abin da yake kaman a fito ana tona masa asiri, ana nuna cewar an san a abin da yake yi. Shi sa muke shiga rigima, saboda mun san abin da suke ba daidai bane, kuma za mu fito mu faɗa, duk yanda za su yi sai mun fito mun faɗa. To inda yawan mutane kamar mu Kano, gadon mu ne ba mu yadda ba, nefu abin da ta gina kenan. Waɗanda suka ƙirƙiro nefu ai daga Bauchi aka ƙirƙiro su, a Bauchi aka su Aminu Kano duk shiga suka yi, amma suka yi makarbiya. Saboda mai Aminu Kano ya waye makarbiya ilimin boko da na islamiyya. To shi isa har ya zo ya fi waɗanda su suka ƙirƙiro shi, su suka ƙirƙiro aƙidar ba mu yadda da zalunci ba mu yadda kama karyar tura mulkin mallaka ba mu yadda da kama karyar sarakuna ba. An mai da kowa bawa, dukiyarka ta sarki ce, abin da ka noma na sarki ne, matar kama in sarki ya hango yana so za a ɗauko ta
a mai da ita kwarkwara. Abin da ake kenan da wannan shine ne fita ce bata yadda ba. Alhamdulillah, jangali haraji na ba gaira ba dalili, duk abin da kake da shi akwai na gwamnati ne. To wannan shi iyayenmu suka yaka, ya aka yi mu da 'ya'yanmu kuma muka zama baibai. An janye ilimi, an janye ilimi. To saboda haka su 'yan majalisa na jiha, daman 'yan majalisa ma amfaninsu wakilcin da suke aidan su jawo shugaban kasa linzami ne. Yanzu da kaman majalisar mu ta tarayya ta yi aikin da ya kamata ta yi, ai da Buhari bai isa ya mana wannan cin zarafin ba. To amma su da karan kansu ba sun je bane su wakilci, sun je ne don su azurta kansu. Saboda haka za a ciwo bashi, misali su ba da izinin a ciwo bashi, aka ciwo bashin a raba bashin da su. Yanzu Buhari ya ci bashin da jikokinmu ma ba za su iya biya ba. Saboda haka ya sayar da ƙasar. Daman illar bashi shine duk abin da kuma za ke ma'adanan ƙarƙashin ƙasarka, manka ne, gwal ɗinka ne, menenanka ne, airport ɗinka ne, duk zai koma hannun waɗanda ka ciwo bashi a hannunsu. Saboda haka kai a ƙasarka ka zama bawa. Duk abin da za mu kuma za a dinka tatsan mu, ana daɗa wulaƙanta kuɗinmu don mu kasa biya. Abin da Buhari yake yi kenan. Da dalilin ciwon bashi, sai sa duk ƙasar take da hankali ba ta ma ciwo bashin. Kuma kana da ma'adanai, kana da arzikin da ba sai ka ciwo bashin ba, amma arzikin an sace. Kuma Buhari duk da shi aka yi wannan. Gwamnoni sun mai da jihohin ma da karan kansu suka je suka dinka ciwo bashi na ba gaira ba dalili. In an ba da kudaden al'umma su raba tsakaninsu, kudin ma da babu yanda za a yi su taba cinye su, amma ya zame musu bala'i, ya zame wa al'umma bala'i. Saboda haka ba wani shawara da zaka ba wani dan majalisa, dan ya san aikinsa, ya san kuma abin da ya kamata yi. Amma in bai yi ba kuma ya san da gangan yake. So ba wata shawara da zan ba su, dukkaninsu sun san hakkin al'umma. So in sun ga dama sun yi, ga mu ga su ga Allah. In ba su ga dama sun yi ba, ga mu ga su ga Allah. Amma ya kamata shi talaka ne in zai fito, maimakon ya dinka tumasanci da dukiyarka, ya fito ya nuna bai yarda ba. Kundin tsarin mulkinmu ya ba mu wannan 'yancin. Mu magana, mu kuma mu zanga-zanga ta lumana, duk kundin tsarin mulkin abin nan. Kuma dole sai kana bibiya me ake ciki. Akwai ɗan majalisar da duk zai gama zamansa. Ni na san wasu 'yan majalisa daga Kano har suka gama, sun yi shekara da shekaru a majalisa, ba a taɓa jin muryarsu ba. Ba a taɓa jin ko tashi su yi magana, amma duk wani ƙulle-ƙullen yadda za a saci kuɗi sun san shi, da su ake yi. Subhanallah. So ni ba wata shawara da zan ba su gaskiya. To jama'a sai a dakanci mu kama matsa ko ina na hutun rabin minti.